بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله سبحانه وتعالى ليساك هذا مو أولا yammaci na litinin 25 ga watan shahrullahi al-muharram a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma shine 14 ga watan tara a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Wannan shine zaman mu na biyu a tattaunawa da muke yi akan matsayin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tarihin masu inkarinta ko masu musunta da ƙaryata ta da rashin dogaro da ita da rashin ɗaukar ta asali da za a wato gina addini a kai. Makon da ya gabata mun yi zama a kan me ake nufi da ita sunna da bayanin malamai ta fuskoki daban-daban kan ma'anarta da kuma matsayin sunnar dangane da Al-Qur'ani, alaƙarta da Al-Qur'ani da hidimar da take wa Al-Qur'ani, ko kuma dai wato in an haɗa ta da Al-Qur'ani yaya matsayin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan aiki take yi don bayyana Al-Qur'ani da kuma ƙarfafa abin da ya zo da shi. Ina jin iya abin da muka tattauna kenan a wancan zama. Na ambata mana kuma a zaman yau za mu shiga cikin Al-Qur'ani ne insha Allah ta'ala, mu ga menene matsayin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Al-Qur'ani. Wannan tattaunawar za ka iya kasata kashi biyu, ko in ce ayoyi na Al-Qur'ani da suke magana akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ka iya kasa su kashi biyu. Kashin farko ayoyi da suka bayyana ƙuru-ƙuru kuma suka tabbatar cewa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wahayi ne Allah yawo manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu, bayan kasancewar sunna wahayi ce, akwai wasu ayoyin kuma da su kuma suka bayyana ƙuru-ƙuru wajibcin a yi ɗa'a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da wajibcin a so shi, da wajibcin a bi shi, da wajibcin a kai hukunci zuwa gare shi. Dole ya zama shi ne alƙali, shi kaɗai za a yarda da hukuncinsa, ba za a ajiye hukuncinsa a bi hukuncin wani ba, kowane ne shi a duniya. Wajibi ne wannan Qur'ani bai yi wasa ba, dama ba zancen wasa. Ina nufin ba a ɗauki wannan abun sako-sako ba, cewa wajibi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama gare shi za a kai ƙara, shi ne mai yin hukunci, shi ne alhakam. Wajibcin sallamawa da miƙawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya faɗa, in dai mutum mumini ne, to ba shi da ta cewa sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sannan kuma to in ka iya takaita zuwa ga wannan wajibcin da'a gare shi ko da wajibcin son sa da wajibcin bin sa da wajibcin daukar sa a matsayin mai hukunci da kuma wajibcin a sallama masa a miƙa masa wuya yafi ka sani yafi ka sanin daidai abin da ya fada shine daidai duk wanda ya fadi wata magana in ta saba wa tasa to dole ne a aje maganar wannan ko wane ne shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce daidai sannan kuma ka iya hadawa da wani abu anan cewa wannan ayoyin na biyu ko gungun ayoyin nan group din ayoyin nan na biyu suna da alaka da imanin mutum da karbar sa da la ilaha illallah muhammadur rasulullah wanda duk yake da kokonto a ɗaya daga cikin waɗannan ko wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wajibcin da'a gare shi da wajibcin hukunci zuwa gare shi da wajibcin miƙa masa wuya da kuma wajibcin lalle a bi shi a komai duk wanda yake da ja a wannan to imaninsa da bangare na biyu na shahadatu anna muhammadur rasulullah ya ruguje babu shi don haka zai kafirta ashe kenan waɗannan ayoyi dalili ne akan muhimmancin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sawa'un ko an ambaci lafazin sunna ko ba ambata ba tunda mazmunin ma'anar shine abin lura za mu fara da ayar farko ko in ce ayoyin farko su ne ayoyi na alƙur'ani da suke nuni kan cewa sunna wahayi ce in an ce wahayi shine abin da Allah maɗaukaki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sauka ce ta hanyar mala'ika jibrilu ƙur'ani ne da karatunsa da bambancinsa dai wajen tilawa da sauransu da sauran hadisai kamar da muka yi magana a kansa makon da ya gabata to abin da ake nufi da wahayi abin da yake magana ce ko da lafazinta ko ma'anarta daga Allah subhanahu wa ta'ala da lafazinta da ma'anarta mun sani alqur'ani da lafazi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana daga Allah shine hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam adun kulade sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne ba san zuciya bane ba san ran manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam ayar farko da za ta shigo wannan magana kowa daga cikin ku nan kafin faɗe ta ma duk za ku faɗa faɗin Allah subhanahu wata'ala a suratul najmi wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha Allah madauki ya rantsi da annajim tauraro idha hawa ay idha saqata yayin da ya fado irin fadowar taurari motsin taurari Allah ya rantsuwa da wannan sanne ce ma dhalla sahibukum wa ma ghawa sahibinku shine annabinku ma dhalla bai bata ba Allah ya kore masa bata wa ma ghawa ya kuma kore masa riwaya shine al-ghay ma'ana kenan lam yakun jahilan dhallan annabi sallallahu alaihi wasallam ba jahili bane batacce ba sannan kuma ayyukansa duka akan hanya suke kamar da na san kun san wannan ma'ana ad-dhalal kishiyar huda ne bi ma'anar ilm sannan al-ghiwaya kishiyar aiki ne haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimin da shine mafi kyawun ilimi mafi gaskiyar ilimi shine wahayi duk ilimin duniya babu wanda ya kai wahayi zama gaskiya ko maganar waye inda aka ce wannan wahayi ne to maganar ta tashi don haka maganar wahayi ita ce as-sahhul ulumi as-sahhu ma yunqal as-sahhu ma yurwa
ta bangaren aiki kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yattasif bizulmi lam yattasif bi alghiwayati aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba daya bai siffantu da bata da karkacewa da kuma aikata abin da ba daidai ba shi yasa nan abinda ake magana asalin ilimi to daga Allah yake sannan aiki bisa shari'a yake kin tsatse ne don haka kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sa duka daga Allah yake subhanahu wataala shine ma'anar wannan ma dalla sahibukum wama gawa sai kuma yace wama yantiqu anil hawa baya furuci anil hawa bisa son zuciya malamai suna cewa masu inkarin sunna ko kuma wani ma dai zai iya kafa hujja wajen istidlali da wannan aya ce ai wannan ayar asalinta ana zancen qur'ani ne ana zancen qur'ani ne tunda bayan ta an biyo da allamahu shadidul quwa dhumiratin fastawa fa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla ko fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha sai akai zancen wahayi mala'ika jibril yadda yake zuwa da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka siffanta wasu suna cewa wannan ayar wahayin da ake nufi ko nutqin da ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan akore tuhuma ne gare shi daga kansa na cewa yana fadin abin da ya ga dama ko kuma tabin hankali ne ya same shi maganganun ma da yake fada bai san abin da yake fada ba sai Allah ya kore wannan wannan daidai ne ta bangaren karfafa maganar alqur'ani sannan kuma min haythu umum isti'mal lafz an-nutq in aka lura da amfani da lafazin an-nutq min haythu al-umum to din nutqi duk furucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga sawa'un qur'ani ne ko ba qur'ani ba an fahimci wannan don haka tanan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ta shigo a wannan babi malam ibnu hazmi akan wannan aya yana cewa فصح لنا بذلك أن الوحي ينقسم من الله عز وجل إلى رسوله على قسمين سوى وحي دقى ألا زوى من زن الله صلى الله عليه وسلم يكسو زوى كشي بيو أحدهما وحي متلو مؤلف تأليفا معجزا معجز النظام وهو القرآن أكوي نفرقو شيني وحي دا أكي كرن تاوى واند أكا حدا شي شيني تأليفي الله ملوكي حدا مغنغنو يأيكو يأي وحي ينسو غمان زن الله صلى الله عليه وسلم كما أكا سوكد شي دا نفي نتعجيزي تعجيزي شيني تهدي معنى أشي أن أكوي واند إيسا يكاو إلنسا أي حكا قرآن يكي yawa inda wanda ya isa ya kawo irin sa kuma dama yana daga cikin ta'arifat da malamai suka baiwa alqur'ani an shigar da wannan lafazin tahaddi a cikin sa cewa abinda aka saukar da shi da tahaddi tahaddi din ma'anar sa shine wato bayyana cewa babu wanda ya isa ya kawo irin sa kuma ayoyi akan wannan dai a cikin alqur'ani suna nan a dangane da cewa babu wanda ya isa ya kawo irin sa sannan yace wa huwa alqur'anu was sunnatu nabawiyyatu yace kai was sunnatu nabawiyya wahyu shine athani wahyu marwiyun manqulun ghayru muallafin shine wahayi wanda aka ruwaito da aka ciro shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hada shi aka yi kuma babu zancen ta'ajizi da tahaddi da challenge a cikin sa ولا متلوهم بكما سنيا شي اكي ارير كراتين سيرين يد اكي ريرا كراتين القران با لكنه مقروء اما انا كرنتا شي وهو الخبر الوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيني لاباري كو حديث ده يزو دغ منزن الله صلى الله عليه وسلم وهو المبين عن الله تبارك وتعالى مراده منا شيني ابين ده يكي بينا ابين ده الله يكي نفي دغ غريمو wannan wahayi shine na biyu wanda Allah madauki ya bayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malai ya fadi wannan a cikin al-hikam na usulul ahkam na wato nasa da ya rubuta juzu'i na 1 shafi na
90 da hudu har zuwa 98 waɗannan maganganun duk yayi tayi akai al-imamu shinqiti shi ma akan wannan aya ta wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yana cewa hadhihi al-aya tadullu bi zahiriha tana wannan aya tana nuni a zahirinta ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam la yajtahidu fi shay'in cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya ijtihadi a wani abu in an ce ijtihadi shine in babu nassi ayi amfani da hankali a kawo wani abu ko to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya ijtihadi na san wannan mas'ala ce usuliya malamai sun yi sabani shin annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ijtihadi ko ko baya ijtihadi wani suka ce baya ijtihadi suka ce duk abin da ya fada Allah ne yake fada dogaro da wannan aya ta alqur'ani wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yace wa qad ja'at ayatun ayoyi ukhar wasu daban sun zo ta dullu ala annahu rubbama ijtahada fi ba'd al-umuri cewa yakan yi ijtihadi tayu yayi wani ijtihadi a wasu al'amura to amma kuma Allah madaukaki yana tabbatar da shi akan abin da yake nufi kaga da wannan zaka fahimci cewa to duk maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙarshe wanda ba a soke masa ita ba yanzu nan kun ga kenan ko yayi ijtihadi ko bai ijtihadi ba in dai maganar sa ta ƙarshe kuma har ya bar duniya Allah bai gyara masa maganar nan ba inda da kuskure a ciki in yayi ijtihadin in ba a ce a'a karka ce kaza ba irin yadda za a yi masa wahayi a ce lima azinta lahu ko me yasa ka ba su izini misali kaga a ce wannan ijtihadi yayi wani abu Allah ya ce dan me to kaga kenan maganar sa ko da ya mutu ya bar duniya ya batta aka rubuta ta cewa ya ce kaza to muddin kafin rasuwan nan tasa ba a samu wahayi daban da ya soke ta ba to lalle ita ce abin da Allah yake so ya wanzu a cikin addinin sa don haka ashe kenan menene wahayi ne daga Allah shine mahangar da malam yake nuni anan to bayan nan sai ce wal jawabu an hadha imma su cewa baya ijtihadi ko yana ijtihadi suka kafa hujja da wannan min wajhaini amsa anan ta bangare biyu ce malam shi kide ce al awwal anna ma'ana qawlihi ta'ala wa ma yantiqu anil hawa shine cewa ma'anar fadin sa subhanahu wa ta'ala da yace baya furuci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil hawa bisa san zuciya ay fi kulli ma yuballighuhu anillah sai suka ce abinda ake nufi dukkan abinda yake isar da shi zuwa ga Allah to baya san zuciya don haka ake ashe kenan qur'ani gaba ɗayan sa daga farko har ƙarshe ba san zuciya a cikin sa cikin abin da yake isarwa to akwai kuma abin da yake isarwa daga Allah wanda ba daga cikin ba a cikin alqur'ani yake ba ko akwai mai cewa duk isarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na wata shari'a dole sai a cikin alqur'ani take ba na jin wani mai hankali zai faɗi wannan an fahimci zance na ashe kenan bayan alqur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da wasu shari'o'in waɗanda ba a cikin alqur'ani suke ba to a cikin isar wannan ya isar daidai o daida bai ƙara ba kuma bai rage ba don haka ashe kenan furucinsa ba a san ba akan san zuciya yayi shi ba don haka sai ce ai fi kulli ma yuballighu anillah in huwa ai ba wani abu bane abin da ya fada ai kullu ma yuballighu anillah illa wahyun ba wani abu bane sai wahyi min Allah li'annahu la yaqulu 'ala Allahi shay'an illa bi wahyin min domin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi wata magana ya ce Allah ne ya faɗa ba idan ba wahayinta aka yi masa ba fal ayatu raddun ala al kuffari malin shin kidi ce dan haka wannan aya raddi ne ga kafirai haythu qalu inda suke cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama iftara hadha al qur'an cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirkiri wannan al qur'ani ne kama qala ibnul hajib wannan shine ra'ayin ibnul hajib kamar yadda malam shinkiti ya ambata yace wal wajhu thani fuska ta biyu ta ma'anar wannan aya annahu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inijtahada imma yayi ijtihadi fa inna ma yajtahidu bi wahyin min Allah
to ijtihadin ma da yake yi da tawfiki ne da wahayi daga Allah da yake datar da shi shi yake sa ya fadi abin da ya fadi koda ba cikin alqur'ani yake ba dan haka ne muka ga ashe kamar da nake ambata wa dazu in ya fadi wani abu wanda ba haka Allah yake so ba Allah yakan dawo da shi yace gyara kaza za ai ba kaza za ai ba in yi hukunci akan wani kamar da muka bada misali yace fa innama fa innahu innama yastahidu bi wahyi min Allah ya'zanu lahu bihi Allah yake bashi izini da shi fi dhalika al-ijtihad ya bashi dama yayi wannan ijtihadi wa alaihi in muka dau wannan magana ko mallan shinkiti yace fajtihaduhu don haka ijtihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi wahyin da wahayi ne don haka kenan fala munafa babu zancen nan guda biyu da masu cewa yana ijtihadi da wanda suka ce ba ijtihadi babu kore juna a maganar su duk zancen ya koma daya kun gane zancen nan ko ba gane ba wannan shine fa'idar saurarawa ka ji maganganun malami mallan ya faɗi wannan a cikin littafin sa mashhuri daf'u ihamil ittirabi an ayatil kitab wani littafi ne juzu'i ɗaya ya tattara wasu ayoyi da ake ganin sun saba wa juna yayi magana a kansu ya tunkuɗe ya kawar da abin da zai sa maka wahamin akwai tufka da warwara ko kuma rashin miƙewar zance tsakanin ayoyin alqur'ani mai girma ɗaliban ilimi dai na san duk sun san wato wannan littafi malam ibnu taymiya yana cewa dangane da shi ma akan wannan aya da ya kawo ta sai yake cewa kullu man khalafa ar-rasula duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yakhruju an adh-dhanni wa ma tahwa al-anfus duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaje ka duba kowa ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ba zai fita daga ɗayan abubuwa biyu ba ko dukkan su tare na farko shine azzan zato ba zancen yaqini in dai mutun ya bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to zaka samu tabbace ba shi da yaqini sun raba gari da shi da samun yaqini abu na biyu shine son zuciya in dai ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to akwai son zuciya tare da shi sai shi wa mata hawal anfus fa in kana mimman ya'taqidu ma qalahu wa lahu fihi hujjatun yastadillu biha in yana cikin mutanen da yake kudurta cewa abinda ya fadi ya kudurta abin kai da ya fadi kuma cewa yana da hujja a ciki yace kana ghayatuhu azzan to karshen inda zai tuke shine zama bisa zato yake yi zato ne abin nasa ma'ana in dai abu ne da za a ce ko ruwaitowa ne ko maganar wani za a dauko to lalle kuwa zaka ga zato ne babu yaqini a ciki allazi yughni anil haqqi allazi la yughni anil haqqi wanda baya wadatarwa daga gaskiya kamar da Allah madaukaki ya fada inna dhanna la yughni anil haqqi shay'a duk abin da yake zato ne to ba zai wadatar da komai ba daga abin da yake gaskiya maganar Allah kuwa ita ce gaskiya maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce gaskiya duk abin da ya saba mata ya zama me ya zama zato to shi yasa sai yake cewa duk abin da masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke kafa hujja da shi baya wuce abubuwa uku inji malam ibnu taymiya ko dai ya zama qiyasi ne fasidi i'tamada ala al-aql al-mujarrad qiyasi ne wanda ba daidai ba ba yana nufin qiyasi ba daidai bane a'a qiyasi jumhurun muslimi malamai duk ya kuluna bil qiyas ba zancen da muke ba kenan anan amma akwai qiyasi sahihi kuma akwai qiyasi wanne fasidi to duk qiyasi fasidi a wannan babin yake na biyu abinda yake nuqila wa huwa kadhibun wato naqlun kadhib abinda aka ciro shi ya zama ƙarya ma'ana kenan kamar hadisai waɗanda suke mawdu'ai ko kuma hadisai dha'ifai abu na uku abinda mutum yake zato cewa wahayi ne aka yi masa
ko Allah ne masa magana alhali kuwa shedan ne masa magana ka bibi dukkan waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga maganganun su ba sa fita daga wannan saboda me sun saba wa abinda Allah ya faɗa na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha faman khalafa ar-rasul faqad qala bil hawa abinda ibnu timiya ke so ka hango kenan dan haka duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaulin sa hawa ne in ka lura da mabiya hanyoyin bid'a kakkab din su karka cire kowa tun daga na farko khawarijawa shi'a mu'tazila da ulama'ul kalam da sau da makarantun su asha'ira ne kullabiya ne mu'tazila da sauran su duka ahlul kalami ka shigo kuma cikin masu tasawufi dariqun sufai da sauran su duk abin da suke saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce waɗannan abubuwa ko akalli wani abu a ce ya kamata ya zama kaza kaga hankali ne aka shigo da shi ake ganin ya dace ko kuma wani abu ne aka ruwaito a ce daga manzon Allah ko daga wani ya zama kuma ba daidai bane ko ya zama mawdu'i ne ƙarya ne ko kuma dha'ifi ne sanadin sa bai inganta ba ko matanin sa akwai illa kamar da malaman hadisi za su hukunci akan sa ko kuma mafarkin wani ne tunanin wani ne yace Allah ne ya masa magana alhali Allah bai masa magana ba ko akwai wata hanyar daban galibi duk hanyoyin zaka iya cuso su su dawo cikin waɗannan ma'ana naqlun makdhub ko kuma qiyasi na hankali ko kuma duk alistidlalatul aqliya duk abinda za a kafa hujja da shi na hankali wanda ya saba ma nassi to duk ya shiga haka nan kuma wahayin da mutun zai tsammani Allah ne ya gaya masa alhali kuwa ba haka bane sai ce wa hadhihi thalathatu hiya undatu man yukhalifu sunnah wannan abubuwa uku sune ginshikin duk wanda ya saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dalilin sabawar kuwa da dalilin da yasa sabawar ta bayyana shine wannan sifa da aka ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa ilimi ne wahayi ne babu son zuciya a ciki don haka duk wanda ya saba masa kuwa zaka ga son zuciya a cikin maganarsa to mu bar wannan ayar haka maganganu akan ta suna da yawa in ka koma cikin littafin tafsiri littafin ulumul hadith littafin usulul fiqh duk inda aka yi magana akan wannan aya zaka samu fa'ida da yawa daga maganganun malamai aya ta biyu daga cikin ayoyi da suke nuna sunna wahayi ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul innama unzirukum bil wahyi qul innama unzirukum bil wahyi kace ni kawai ine muku gargadi ne da wahayi ine muku gargadi ne da wahayi malamai suka ce fuskar da zaka kafa hujja da wannan aya akan cewa sunna wahayi ne shine anna Allah ta'ala Allah madaukaki hasara nidharatan nabiy sallallahu alaihi wasallam liqaumihi fima uhiya ilayhi cewa Allah ya takaita mana gargadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa al'ummarsa ya ce baya fita daga cikin wahayi ma'ana gargadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa al'umma baya yi da komai sai da wahayi wa nidharatun nabiy sallallahu alaihi wasallam kowa ko ya sani cewa gargadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanat bil qur'ani was sunnati yaqina cewa bisa yaqini wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gargadi da yake yi bai tsaya kan qur'ani ba ko zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin gargadi da komai ba sai alqur'ani akwai me fadin haka babu kowa ya san a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta alqur'ani ya yi gargadi da shi ya yi wa'azi da shi ya fadakar da shi ya kuma fadin maganar da bata cikin alqur'ani ita ma ya yi gargadi da ita yayi magana akan azabar kabari yayi magana akan wutar jahannama da maganganun da ba a cikin alqur'ani suke ba maganganun bakin sa ne wannan ko tunda shi ma sunan sa me gargadi Allah kuma ya ce innama unzirukum bil wahyi ya takaita tunda an kawo adatul hasri adatul hasri nan da ita malamai suka kafa hujja anan adatul hasri me ma'anar adatul hasri abinda ake amfani da shi wajen takaita hukunci alal madhkuri wa nafihu amma siwa tabbatar da hukunci ga abinda aka ambata a kore shi daga abinda ba a ambace shi ba
مالن ابن حزم شيما أنن ينا فدي أسكن الإحكام معلقا على هاتين الآيتين ينا شوى فأخبر تعالى كما قدمنا أن كلام نبيه صلى الله عليه وسلم الله ملك يبام لباري أولا آية شوى مغنر منزن الله صلى الله عليه وسلم كله وحي دكا ننت وحييتي والوحي كله محفوظ بحفظ الله عز وجل وهيكما أبنكي أيواني دقاء الله سبحانه وتعالى الله يألكورن زيز علي منشي نينا إشارة زواغا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون تارد ونن آير يحد آيات أليكي أكانسو شينيكي شواء الله يألكورن كي أيمن أبن ديكي ذكري ذكري كو بيس إياما غنى القرآن با هرد أبن دي منزن الله صلى الله عليه وسلم يأمبتا دنهكا da zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nizararsa wanda shine gargadin sa dukkanin su daga Allah suke in ko daga Allah suke wahayi ne in ko wahayi ne to tilas abi kamar da zamu zo mu dora wannan magana akan tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce to me zai biyo baya shine gurgun ayoyin da zamu zo mu karanta nan gaba insha Allah sai ce fasaha bi zalika anna kalamuhu sallallahu alaihi wasallam kulluhu mahfuzun bi hifdhillahi azza wa jalla wannan ya tabbata kenan dukkan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kiyaye ta shi yasa malamai suke kawowa cewa daga cikin hanyoyin kiyayewa wahayin Allah na alqur'ani da sunna shine samar da malaman hadisi waɗanda suka sa ka'idoji wanda ba kowa ya kawo abu kawai sai a karba ba duk addinai da suka gabata babu wata al'umma da take da isnadi in ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa malamai suke ce wannan isnadi din ai kun san da me ake cewa isnadi babu wanda bai san isnadi ba anan silsila da jerin gwanan sunayen marwaita malamai da suka ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda zaka ji an ce qala wani haddathana wani قال حدثنا واني قال حدثنا واني عن واني هر اجي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال كوكما الرسول الله كوكما حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كما دي دك داليبان علمي سن سن wannan don haka ashe kenan maganar Allah subhanahu wa ta'ala akwai ta alqur'ani akwai kuma ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya sanya mata hanyoyin tsarewa aya ta uku قوله تعالى فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه إذا ما قلنا آية تنانونا توا قرآني دقاء الله يكشما وحيين وجه الدلالة تأينما لم يسك فهجة دوانا آية أن الله تعالى أمر نبيه باتباع قراءة جبريل الله ملوك ياو مرشما زنسا شوا yabi karatun mala'ika jibril lokacin da Allah ke saukar da alqur'ani ta hanyar mala'ika jibril ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yana kokari daga mala'ika jibril ya fada sai kokarin maimaitawa shine sai Allah ya dakatar da shi sai a ka saurara kabi abinda la tu'ajjil la ta'jal kai ko yau kar kai gaggawa wajen karanta qur'ani yayin da ake karanta maka kwantar da hankalinka ka bi abin da ake karantawa ka saurare shi in ya gama sannan kuma sai ka karanta kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi tunda dama abin na Allah ne daga mala'ika jibril ya rufe bakin sa ko ya gama fadin abin da zai fada annabi sallallahu alaihi wasallam yana bude bakin sa sai ya fadi duk abin da ya ambata yanzu aka fada yanzu aka maimaita to sannan kuma sai Allah ya ce thumma inna alaina bayana to anan zancen yake nan maganar wahayin yake shigowa to shine malamai suke cewa amara Allah nabiyahu bittiba'i qira'ati jibril wal insati laha cewa ya saurara ya ji thumma ba'daha takaffala Allah lahu an yubayyana lahu ma'ani ma qara'a wa sami'a sannan sai Allah ya dauki nauyin cewa shine zai yi bayanin ma'anonin abin da ya ji da kuma abinda ya karanta sai malamai suka ce wal bayanu inma waqa'a bis sunnati wannan bayani domin shi dai karatun da aka karanta masa ai ya maimaita shi menene abinda ya maimaita
abinda aka karanta na nassin alqur'ani to bayanin kuma ina yake bayanin lalle ya zama cewa Allah ne ya kimsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda zai fada na fassara ma'anonin waɗannan ayoyi ashe kenan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ina suke daga Allah suke kun hangi wannan to sai ce fadalla zalika ala anna sunnata min indillah wannan ya nuna ashe sunna daga Allah take kal qur'ani sawa kamar da alqur'ani yake daga Allah to haka sunna ma daga Allah take li anna Allah ta'ala adafa al bayana li nafsihi ban sani ba kamar ko ba ku gane wannan ba Allah ba ya ce thumma inna alaina bayana ba to yanzu nan an yi abubuwan biyu ko ba ai ba an yi karatun ko ba ai karatun ba to karatun shine bayanin ko ko akwai bayanin daban wanda ba shine karatun ba in dai akwai bayan kuma Allah ya ce kai karatun in an fada ka saurara sannan kuma bayanin waɗannan ayoyi zai zo maka to in kuwa an yi bayanin nan kuma lalle mun tabbata an yi to a ina yake shi ma a cikin alqur'ani yake a'a abinda Allah ya kimsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na bayanin ma'anonin alqur'ani wanda suke zuwa a harshen sa ko tafsirin alqur'ani ko kuma bayani dai na shari'o'i ko ma menene fada kar ku manta mun fadi ayyuka guda hudu da sunna take yi dangane da qur'ani amma kun da ya gabata ko yawa daga ciki akwai insha'in hukuncin da qur'ani ma bai magana akan sa ashe kenan babu dalili dan ka samu wani hadisi wanda babu ishara a kansa a cikin alqur'ani kace ba za a amfani da wannan ba domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya fito daga bakin sa to da izinin Allah yake ba shi dama ya fada in ko ya fada abin da ba haka ba zamu ji wata ayar tana nan gaba ko kuma Allah madaukaki zai gyara masa take aya ta 4 mu dan rika yi tare da sauri ko zamu iya gama ayoyin yau الله مدوكينا شو أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولا علهم يتفكرون من أم بتشوفنا ماكو أو أما لي سكين سياق إن دليلي أو أن مناسبة بمو أم بتشيت بسين ووجه الدلالة من الآية دقت كين آية تين دا مو فهم شيء أبين ديك نونا من الضوء قتوا مجن رمضان الله صلى الله عليه وسلم إتما وحي شيء أن الله تعالى أخبر نبيه عليه الصلاة والسلام شو قال له مدوكي يا بيو منزل سلاباري أنه أنزل إليه الذكر ليبينه للناس شو قال له يا سوكر مصد أمبتو أمبتنا شين القرآن دوم أني ما جنر إنزال معنى يا سوكر مصد القرآن دمي ليبينه للناس دني بيان سجى متهان والذكر هو الكتاب والسنة ذكري أنا شيني الكتاب والسنة دم بكيت يا فكل منهما ذكر كون إذا جت كنسو ذكريني ووظيفته صلى الله عليه وسلم وظيفة من زن الله صلى الله عليه وسلم أيك من زن الله صلى الله عليه وسلم أنا شيني بيان الذكر النازل من عند الله شيني بيان دشره دبتروا دقليلة شوى نا مجنر دا الله ما دوك كيي ko maganar da take daga Allah fasahha bidhalika at-ta'mim don haka da wannan ya inganta ayi ta'mimi cewa wannan zikiri ya kunshi alqur'ani da sunna kuma bayanin duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake anna sunnata min indillahi kalqur'an cewa sunna daga Allah take kamar alqur'ani wa annahu yuha ilayhi sallallahu alaihi wasallam biha cewa Allah yana wahayinta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama yuha ilayhi bil qur'an kamar yadda Allah yake masa ko ake masa wahayin alqur'ani wa man khassa al ayata bil qur'an duk wanda yace wannan ayar qur'ani kawai ake nufi wahdahu falaysa indahu dalilun yajibu taslimu lahu to ba shi da wani dalili wanda yake wajibi a sallama masa zai iya cewa eh da dalili ko na zahirin alqur'ani tunda zikiri kawai aka ambata amma wajibi ne a sallama wannan dalilin a'a ba wajibi bane wannan aya tahtamilu wata ma'anar daban kuma babu dalilin da zai kore wannan ma'anar cewa sunna ma
ذكري ني daga Allah kuma sannan akwai bayanin ta kuma kamar da na ambata mana dama wani zama da ya gabata ko na makon da ya gabata ne cewa in mun lura da wannan aya ala wajhil khusus Allah ya tabbatar da abubuwa biyu da shi abin da aka saukar da kuma bayanin abin da aka saukar in ma ka tsaya cewa abin da aka saukar din nan alqur'ani kawai ake nufi to bayanin abin da aka saukar dan an ce litubayyana linnas kaga ba za a saukar da qur'ani kuma litubayyana linnas alqur'ani zama qur'ani shine bayanin qur'ani ba ko ba gane wannan zancen ba lalle bayanin shine wani abu daban wanda ba qur'anin ba wanda yake min indi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alladhi istalhamahu min kalamillahi wa min irshadillahi tabaraka wa ta'ala wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi daga maganar Allah da kuma shiriya da kimsawa da Allah zai masa falaysa indahu dalilun yajibu taslimu la wa taqumu alhujjatu bihi ala at-takhsis wal aslu huwa al-umum daka asali shine in abu yazo a karbe shi da siffarsa ta umumi wat takhsis istithna'u shi ko takhsisi kace kaza ake nufi banda kaza istithna'i ne wa mudda'a al-istithna' alayhi dalil duk wanda yace akwai istithna'i banda kaza to lalle kuwa shi ake jira ya kawo hujja an fahimci wannan nan ma ibnu hazm kar ku ce mun cika magana da ibnu hazm maganganun sa ne yana da karfi akan wannan istidlalin da kuma kafa hujja da wadannan ayoyi shi ma yana cewa bal fiha bayanun jaliyun wa nassun zahiru annahu anzala ta'ala alayhi dhikra liyubayyinahu linnas wannan aya a cikin ta akwai bayani kurukuru kuma nassi ne da baya daukar wata ma'ana cewa Allah madaukake ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani liyubayyinahu linnas والبيان هو بالكلام ko ba haka bane yace bayani ko ana yin sa ne bil kalami da zance fa idha talahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqad bayyanahu in ya karanta shi ya bayyana shi thumma inna in kana mujmalan sannan in wannan kalamin ya zama adunkule yake la yufhamu ma'anahu min lafzihi ba a fahimtar ma'anarsa daga lafzi بينه حينئذ بوحي يوحى اليه تو النبي صلى الله عليه وسلم yana yana bayyana shi da wani wahayin da ake masa ashe kenan dai zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba daya daga Allah ne subhanahu wa ta'ala imma matlu ko dai zama abinda ake karantawa aw ghairu matlu ma'ana ko a saki masa wahayin wani abu ko kuma ya zama ghairu matlu ba abinda ake qira'arsa ba mu koma zancen mu na dan su shine cewa babban abinda zai kawar maka shubuha a wannan babi a wannan zance shine a duba shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar maganganu ko bai rasu ya bar su ba in dai tabbace ya rasu ya bar maganganu to maganganun nan suna cikin abinda Allah ya soke ya ce a ajiye wannan ko ba aje ba in dai an aje su to shikenan ba ma magana akan su in ku ba a aje ba an karbi zancen nan har annabi sallallahu alaihi wasallam yayin numfashin sa na karshe maganan nan tana nan a kunnan sahabbai har Allah ya kawo lokacin da suka rubuta ta to lalle kuwa wannan maganar ita ce Allah ya yarda da ita cewa abauta masa da ita don haka ashe wannan maganar me sai ce ita wahayi ne daga Allah subhanahu wataala khamisan aya ta biyar يقول الله تبارك وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لكن سوانا الآية وجاء أشكنا ذنجان شيني الكتاب من والحكمة ألا مدوك كي يأي أكم مؤمنين yayin da ya aiko manzo manzan nan daga cikin su yake min anfusihim kamar da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum akwai qira'ar min anfasihim yau daga cikin mafi darajar su yau min anfasikum da min anfasihim ma'ana mafi daraja
ma'ance min anfusihim ko min anfusikum daga cikinku daga gareku dan uwanku jininku dan kabilarku dan dangi sananne a cikinku ba daga sama ya fado ba ba mala'ika bane ba aljani bane shine abin da ake nufi iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim menene aikin wannan manzo ku saurara ku ji yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim yana karantawa mu'minai ayoyin Allah yana tsarkake su yana tsarkake musu zukata da kyawawan halaye da dabi'u da maganganun da zasu tsaftace musu imanin su wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata kuma yana koya musu wasu abubuwa biyu al kitaba wal hikmata yana koya musu littafi yana koya musu kuma me al hikma nan an fadi abubuwa nawa biyu kuma an dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'alimin su wannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata akwai da yawa a cikin alqur'ani ba iya wannan bace akwai aurare da yawa amma duka abu daya suke nuni cewa akwai wani abu daban ba alkitabu ba to aina yake wannan abun menene shi shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabe da malamai suka fassara haka didda wasu malaman suna da bayanin cewa abinda ake nufi da hikima shine dai ma'ana kamar atafin wata ma'ana sai da akan same ta a cikin alqur'ani ita hikimar domin alqur'ani ya kunshi littafi ne kuma sannan shi kansa akwai hikimar a cikin sa wasu malaman suna fadin wannan cewa yana daga cikin ma'anoni ko kuma a ce hikimomin shari'a cewa shari'ar malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'idi shi ma yana fadin wannan cewa yana daga cikin abin da ake nufi da alhikma duk da an ruwato daga salaf cewa ana nufin sunna to kuma dai tana daukar ma'anar hikimomin shari'a sirrin abin da ke cikin hukunce hukuncen shari'ar Allah subhanahu wata'ala shi ma ana iya kiransa hikima amma bari mu ji me wasu malaman suka ambata wa qad dhahaba ahlul ilmi wat tahqiqi ila anna al murada bil hikmati innama huwa as-sunnatun nabawiyyah daka fa inna Allah ta'ala qad manna 'ala al-mu'minina bi irsali ar-rasul abinda ake nufi da hikima anan shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ko Allah madaukaki ya ga ya mana nan yayi baiwa ta ni'ima akan mu'minai da ya aika musu manzo sallallahu alaihi wasallam alladhi ja'ala ra's risalatihi wanda karshen ko kuma wato mafi girma mafi muhimmancin abinda ya shafi risalarsa an yu'allima ummatahul mu'minata ya koya wa al'umman nan mu'mina shay'aini abubuwa biyu alkitab wal hikma wala yajuzu an takuna alhikmatu hiya alkitab ba daidai bane a ce hikiman nan ba wani abu bace illa alkitab din domin kamar da malamai suka sani a cikin harkar larabci inna al'atfa yaqtadi almughayara didda akwai maganar malamai akan wannan ka'idar abu malaman larabci ba ta kowane bangare bane amma dai yana daga cikin abinda malaman larabci suka sani in aka ce wal kaza kuma aka ce wal kaza to in dai ba karin bayanin siffa bane to wannan abinda aka yi atafi yana da wata ma'anar daban kari akan wannan kuma nan shine kan sa malamai da masu kasa abubuwa da yawa har zaka ga irin abubuwan da ake cewa idza istama'a iftaraqa wa idza iftaraqa istama'a dalilin ai atafi ne ya jawo an fadi wani abu sai aka yi atafin wani abu in da ɗayan shi kadai aka ambata to ya kunshi ɗayan in kuma aka ambace su tare to lalle ne saboda muhimmancin wannan al'atfu yadullu ala al-mughayara sai a samar wa ɗayan wata ma'anar nan an ce alkitab kuma sai aka ce alhikma menene alkitab littafi wani littafi ne alqur'ani to in aka ce alhikma to in mecece hikimar kuma tana nan ita ce alkitab din ko ko wani abu ne daban tunda ko Allah ya bambanta lalle wani abu ne daban wanda ba shi alkitab din ba don haka fa innaha ma'tufatun alayhi wal atfu yaqtadi al mughayara wa la yajuzu an takuna shay'an akhara ghayra sunnah fa innaha atfun ko utifat ala al kitabi fa hiya min jinsihi fil masdari wal ghaya wa qad manna Allah ta'ala bihima ala al mu'minin wa la yamunnu Allah ta'ala illa bima huwa haqqun wa sidqun shi yasa malamai suke cewa duk abinda aka kawo
alayi da siyaki na minna na bayanin falala da baiwa galibi Allah madaukaki yakan ƙara bayani yakan yi atafin abubuwa da yawa ana yin tafsili a babin minna fiye da yadda ake in a wasu hukunce hukuncen ne ba wanda ba minna bane a cikin su akan yi ijmali to kuma wannan ijmalin yadullu ala cewa wannan abin da aka ambata daban da abin da aka ambata da farko yaqulu al-imamu shafi'i al-imamu shafi'i yana cewa fa dhakara Allahu al-kitaba wa huwa al-qur'an to muji fahimtar al-imamu shafi'i a cikin littafin sa ar-risala ya fadi wannan Allah ya ambaci al-kitab yace wa huwa al-qur'an shine al-qur'ani wa dhakara al-hikmata sai kuma ya ambaci al-hikma malin shafi'i sai yace fa sami'tu man arda min ahli al-ilm sai naji wadanda ne yadda da su daga cikin malamai wadanda ne yadda da su daga cikin ma'abutan ilimi bil qur'ani suka fi kowa sanin alqur'ani yaqulu suna cewa alhikmatu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam to kuji fahimtar al-imamu shafi'i shi ba وهذا يشبه ما قال والله أعلم لأن القرآن ذكر وأتبعته الحكمة هو أتبعته هو أتبعته الحكمة أن أنبشي القرآن هو أنت ذكر وأتبع بذكر الحكمة سيأك ببايان صدى أنبتا حكمة ذكر الله منه على الخلق بتعليمهم الكتاب والحكمة فلم يجوز والله أعلم أن يقال الحكمة هنا إلا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بني أنا أشي سنة بنا الحكمة إتشي واتوون أبو دبان با سنة رمانزان الله با صلى الله عليه وسلم آية شدة يقول الله تعالى ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجز wannan aya ita ma malamai sun kafa hujja da ita akan cewa tana nuni akan cewa sunna wahayi ce daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa tadullu bi wuduhin shadidin ala anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama la yaqulu shay'an fi ma yattasilu bid-din cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya fadin komai na addini indai abin yana da alaka da addini to annabi sallallahu alaihi wa sallama baya magana akan sa illa bi wahyin yuha ilayhi bihi sai da wahayi da ake masa wahayin sa wa kadhalika la yaf'alu haka nan baya aikata wani abu sai da wahayi daga Allah fa innal qawla a'ammu min al-fi'li domin ko qawli tunda aka ce walau taqawwala to da qawli da fi'li sun shiga cikin taqawwala domin taqawwala ma'ana shine iddi'ai ka ce an ce ba a ce ba ka aikata ka dangana zuwa ga wani ka ce ya ce ayi bayan bai ce ayi ba don haka kauli anan ya kunshi kauli da fi'li don haka walau anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala shay'an fi ad-din inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi wani abu na addini lam yuhi Allah ta'ala bihi ilayhi wanda Allah bai masa wahayin sa ba la ahlakahu Allah da Allah ya halaka shi wa hashahu Allah ya kiyaye shi Allah ya tsare shi daga ya fadi ƙarya ga Allah don haka ashe tunda Allah bai masa wannan uqubar ba har ya bar duniya ashe kenan lam yataqawwal ala Allah wa min dhimmi ma qala laysa kullu ma qala min alquran inma qala ashiya ukhra kuma ya fadi abubuwa da yawa na addini wanda ba a cikin alqurani suke ba ko ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo kamar da kullun ina fadin wannan tunda annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo da qurani shin zuwa yayi kawai sai ya mika alqurani sai ya juya bakin sa shuru bai ce wa mutane komai ba ai ba mai fadin wannan ko ashe me ya fada da ya kawo alqurani ya kuma yi bayani yayi sharhi mujmal yayi tafsiri yayi takhsisi yayi taqyidi sannan kuma yayi insha'in hukunci kamar da muka yi magana dai akan wannan duka an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma ba mu ji wata ko wani labari cewa Allah madaukaki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uquba kuma uquba irin wannan da Allah ya fada na qat'il watin na halaka ne ba bamu ji Allah madauki ya halaka manzansa saboda yayi masa ƙarya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi wa Allah ƙarya ba kuma sannan
a cikin maganganun da ya fada a rayuwarsa ai ba iya qur'ani ya fada ba ya fadi wasu abubuwan ko bai fada ba to wannan abin da ya fada ashe ba ƙarya yayi wa Allah ba ashe addini ne su ma tunda ku addini ne ashe duka daga Allah suke ashe kenan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa wahayi ne daga Allah hujja ta sauka an fahimce ta wannan kenan duk dai saboda lokaci waye lokacin yayi to ai ayoyi ma ba mu kare na wannan group din guda ɗayan ba mu kare su ba ballantana mu shiga gungun na biyu saura minti nawa biyar to bari mu gani to ta bakwai الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم سورة الأعراف آية 150 دبكوي ونن آية إتما تادنغنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر زوا ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ko sai ai ba sai mun fassara ba ko a fassara ba sai an fassara ba duk daliban ilimi sun san wannan ayar me Allah yace Allah madaukake yace alladhina yattabi'una ar-rasulan nabiyya al-ummiyya wadannan da suke bin manzon nan annabin nan wanda da bai san karatu da rubutu ba Allah ya saukar masa da alqur'ani alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili wanda suke samun shi a rubuce sunansa yana nan a cikin at-taura da a cikin al-injila haka duk wanda yace maka babu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura da injila ya kare ta alqur'ani sai dai yace ya bude ta yanzu bai gani ba amma lalle Allah madauki ya saukar a at-taurat da ya bayar wa annabi Musa akwai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki a injilar da aka saukar wa annabi Isa tabbas akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta tunda gashi ya faɗa mana ko ko nan zancen ba haka yake ba to kar mu shiga cikin wani zancen kuma da zai cinye mana dan guntun lokaci yace ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar yana umarta su da aikin alheri yana hana su mummunan aiki wa yuhillu daga ahalla yuhillu wa yuhillu lahum at-tayyibati kuma yana halatta musu abubuwa masu tsarki dadada wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha kuma yana haramta musu abubuwa marasa dadi ko masu kazanta wa yadhu anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim yana kuma wato sauke musu wahalhalunsu da kuma abinan kunkumi ko kukumi da aka sanya musu a wuya ma'ana wahalhalu da aka sanya musu a addini nan ana magana ne da ahlul kitabi makaranta at-taura da injila ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo ya saukaka musu addinin nan nasu mai wahala abinda aka saukar musu wanda yake akwai wahala a cikin yinsa Allah madauki ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukaka musu yuhillu kuma yuharrimu to nan shine zancen an dangana masa halattawa an dangana masa haramtawa duka kuma ba dukkan abinda ya halatta ya haramta zaka same shi a cikin alqur'ani ba ya haramta a hadisai ko bai haramta ba ya halatta wasu abubuwan a hadisai ko bai halatta ba ya halatta tunda ku Allah ya faɗi wannan ashe kenan wannan ya nuna duk abin da ya halatta da abin da ya haramta da umarninsa bil ma'ruf da hannunsa anil munkar duk yana cikin abin da Allah madaukaki ya ce yayi don haka maganganunsa na umarni da hani da amr bil ma'ruf wa nahyu anil munkar da halattawa da haramtawa duka menene su wahayi ne sawa'un كانت مكتوبة في القرآن أم ليست مكتوبة في القرآن بل رويت عنه صلى الله عليه وسلم في أحاديثه كون غانا ونن شيما كوي ما غانا إتمانا الناس اللي كيتا سبو دا إيادي موسى نان سبو دا لوكتين آية تتقص إتماتنا كوسا دا ونن دول موسى أكون ونن إن الله مدو كيا كي موزمانا غبا زامو دولا أكون ونن إن شاء الله سيمونغا مونن أبيبون أهانكالي دن
maqsudi na na wannan muhadara ba kawai sunanta lecture a tashi a bari ba ko ka kawo ayoyi ka kawo fahimtar malamai akan waɗannan ayoyi da suke karfafar maganar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma musamman ta abin da ya shafi ta'asili ba raddi muke ba yanzu kawai muna magana ne yanzu kawai akan ta'asilin asalin kai musulmi da kai yadda da Qur'ani da sunna din yaya sunna take a matsayinka a zuciyarka wato matsayinta kuma a zuciyarka yaya kamata ka fahimce ta to wannan shine matakin mu na farko kafin mu je kan suwaye masu inkarin sunna kuma me ya shigo har su menene raddin da malamai suka yi musu Allah ya ƙara mana ilimi zamu tsaya nan dole saboda ƙurewar lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum ina so kai mana jan hankali kan wata musiba da ta taso mana na wani babban malami da yake ƙaryata bukhari da muslim to wannan abin da muke aidi yana cikin aikin da ya kamata ka tsaya kai ma ka san matsayin bukhari da muslim din yadda in ka saurara ma ba zai dame ka ba mun sha magana da wasu ƴan uwa malamai a Kano da wasu wurare akan wannan matsala da irin fitintunin da a zamanin yanzu muke ciki ba wai ta iya wannan shi wanda la mahalla lahu min al-i'rabi a cikin harkar karatu ba wanda bata majalisi ne ka ambaci sunansa ba wai ta shi ba ta dukkan makiya musulunci wanda daga cikin babban abin da suke amfani su kariya kafin su kari alqur'ani zancen su kan hadisi suke farawa in suka gama kuma ko ba za su gama ba dai su kara shubuhohi akan yadda qur'ani ya zo mana ana samu wani daga mustashriqun kafirai wadanda asali ma kafirai ne asliyun ba musulmi ba daga kuma ƴan bid'a iri-iri wanda dama duk mai bid'a kwakwalwarsa ce yake ganin tana ja da yawa ta fi ƙarfin ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don haka shi yasa za su ƙirƙiro ko hadisan ƙarya ko kuma wani tunani sai yana ga shi wannan tunanin na yanzu ko na da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai dace da zamanin yanzu ba ya kamata a ajiye shi a yi amfani da wani abu duk za mu zo kan waɗannan da hadathiyun asraniyun masu da aqlaniyun da kuma waɗanda ake ce rationalist da suke ganin kawai duk abin da bai dace da hankalinsu ba ko a Qur'ani yake aje shi a gefe duk insha Allah ta'ala za mu zo kan magana akan su da tarihin su da kafuwar su kawai dai ayi mana hakuri yauwa kar ayi gaggawa za mu zo insha Allah mu tattauna kuma abin wata shubuha ce ba kuwa ko wani abu ba laifi a rubuto a kawo za mu tattara in bata cikin abin da muka tsara za mu magana akan insha Allah za mu shigar da ita bi idhnillahi ta'ala ya zama ita ma a kawo amsa a kanta amma ni yanzu abin da yafi damuna kuma abin da nake gaya wa malamai da yawa a zamanin yanzu mu ba da lokaci wajen kintsa abin da muke da shi a gida na almajiranmu da ɗalibanmu da mabiya da muke tafi tare da su su din su ginu da sanin sunnar da bata kariya da fahimtar ta yadda ya kamata dan rashin hakan ne yasa ake ruda su a social media wani abun in ka karantu a sunna kana jin sa dama sai ka ce mutum mahaukaci sai ka tsallake ka wuce amma hakika saboda yaduwar abun bana inkarin kuma bana ganin wai ba wai ina nufin ba daidai bane ayi raddi ga irin waɗannan mutanen lalle wajibi a raba hannu wannan suna yin wannan wasu kuma su tsaya su yi ta'asili alhamdulillah kuma akwai masu yi da yawa suna nan kuma cikin raddin shubuhohi da zamu biyo kansu insha Allah ta'ala duk yana cikin wannan aikin da za a yi muna fata Allah madauki ya ba mu taufiki barakallahu fiikum